ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. To, assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda muka saba yau da kullum, duk wani abu na ƙaruwa idan ya zo muna yin ƙoƙari mu sanar da ku. Ni ne Gaddafi Gboy TV kamar yadda kuka sani. Dan Allah da farko dai idan kai farkon zuwa wannan YouTube ta ne, kai ƙoƙari ka danna min subscribe domin subscribing ɗinku yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku bidiyo wanda ya shafi harkar cryptocurrency da dai duk wani bidiyo wanda ya shafi ƙaruwa. Sannan kuma muna ƙoƙarin mu fara kawo muku bidiyo akan yadda za ka sarrafa waya da yadda za ka san sirrikanta. To yanzu dai ba wannan ne ya kawo mu ba, wani coins ne, love coins wanda suke bayar da guda miliyan 1 idan ka yi rijista ka je kai confirming email ɗinka. To, da dai can suna ba da guda miliyan 1 amma yanzu ga waɗanda suka riga suka makara gaskiya yanzu guda 100,000 suke bayarwa. To sai ka yi ƙoƙari ka yi rijista tun kafin su dawo da shi ya koma 50,000 ko 20,000. Wasu da yawa mun yi musu bayani sun fuskanci wannan abun tun a can kwanakin baya sun yi ƙoƙari sun buɗe, amma wasu a bayanin da aka yi musu ba su gane ba kuma sun jarraba suna so su buɗe sun kasa buɗewa. Wannan dalilin ne ya sa na ga ya dace da kawo muku bidiyo akan yadda za ku yi ku buɗe cikin sauƙi ba tare da kun samu matsala ba. To sai mu shiga wannan browser ga ta nan Chrome ɗin nan, wannan da kuke gani, sai mu shiga mu fara bidiyon. Link ɗin da zan sa a nan wajen zan ajiye muku shi a description. Duk wanda yake so ya yi rijista in ya duba a ƙasan wannan bidiyo ga link nan zan ajiye a description, sai ka danna zai kai ka direct zuwa browser ta cikin wayarka, sai ka yi ƙoƙari ka yi rijista. To mu kamar haka za mu danne, sai ka yi paste, gashi nan link ɗin ya bayyana, sai ka danna go, sai ka jira shi ba wani dogon satin yake yi ba. To gashi ya buɗe ya kawo mu OK. To gashi nan ya kawo mu dashboard, sai mu nemo inda za mu yi rijista, get started. Sai mu danna get start, OK. Sign up, sai ka danna sign up. Ya sake dawo da mu tsohon account ɗinmu wanda muka riga da muka yi rijista. Bari mu yi ƙoƙari mu nemo inda za mu yi sabon rijista domin mu nuna wa 'yan uwa yadda za ku yi abun. To gashi mun dawo muku wajen da za ka yi rijista. A wajen rijista gashi nan sun nuna maka sign up, sai ka rubuta full name, sai ka zaɓi sunan da kake ganin za ka yi amfani da shi, ba wai dole sai ka sa suna wanda kake ganin ga wancan nan mun ɗauko Gaddafi Hamisu. Sai ka zo ka tafa email ɗinka a nan. Sai mu gyara kana wani dabo Nigeria @gmail.com kamar haka. Sai ka zaɓi password wanda za ka yi amfani da shi. Mu bari mu ɓoye muku saboda sirri ne, yana da kyau kowa ya dinga ɓoye sirrinsa. To 'yan uwa gashi mun dawo, sai ka danna I'm not a robot. Idan ka danna I'm not a robot sai ka danna register, sai ka ɗan jira baya wani nauyin loading. To gashi sun nuna thanks for signing up. An email containing your account verification link has been sent to your email address. Find the email and click on the verification link to activate your account. To sun tura mana email ta yadda za mu yi confirming cewar email ɗinmu ne. Idan ka yi wannan rijista suka nuna maka wannan rubutu, sai ka fito gaba ɗaya ba wai ka danna back ba. Haka nan sai ka danna back, gaba ɗaya za ka fito nan haka kenan. Kana fitowa sai ka nemo email ɗinka. Mun ga namun email ɗin. Bari mu ɗan jira.
To gashi ya buɗe mana, gashi message ɗin email ɗin ma har ya riga da ya zo, sai ka danna ka shiga. Kana shiga gashi nan za ka ga sun rubuta confirm email, sai ka danna a kai. Sai ka ɗan jira shi yana searching ne. To gashi nan sun zo sun ce mana your account has been successfully verified. Please check your token balance below for a special surprise member dashboard. Gashi nan sun ba mu coins guda 100,000. Yanzu a nan wannan 100,000 da suka baka coins ɗin nan ba za ka iya cire su ba har sai ka gayyaci mutum biyu. Ka samu kamar mutum biyu ka yi musu register, su ma sun je sun yi confirm email. Suna yin confirm email za ka ga duk mutum ɗaya za su baka guda 20,000. Mutum biyu 40,000 za ka ga coins ɗinka ya koma guda 100,000 da 40,000. Suna koma 100,000 da 40,000 sai ka koma ka ɗauko link ɗinka. Bari in copy wannan tukunna in yi saving ɗinsa saboda tsaro, ko kuma bari ma in fita gaba ɗaya tukunna in fara nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗinsu. Sai ka fito gaba ɗaya, sai ka nemo Trust Wallet ɗinka. Idan ma baka da ita ka yi ƙoƙari ka yi download ɗinta, ita ce wannan kun ganta nan Trust Wallet, sai ka danna a kai. Yawwa, idan ka nemo Trust Wallet ɗinka gashi nan Love Coins. Ni na yi da wancan Gmail ɗin nawa gashi nan na cire guda 1,140,000. To kai idan ka zo za ka ga naka 0 ne, babu wani coins a kai tunda baka taɓa cirewa ba. Sai ka danna nan copy, nan kenan nan wajen gashi nan an rubuta copy, sai ka danna. Kana dannawa sai ka fito. Idan ka fito ka tabbatar ba ka kunna. Idan ma baka sami Love Coins a Trust Wallet ɗinka ba, bari ka ga yadda za ka yi. Sai ka danna nan wajen gashi nan wajen hannunka na dama can sama ga wasu ɗugunnai nan guda biyu masu ƙaton kawuna. Sai ka danna ka yi searching haka Love Coins, gashi nan ya bayyana, sai ka kunna shi. Misali abin da ake nufi da ka kunna, kamar waɗannan gasu nan waɗanda suke a rufe, kana danna haka ka ga ya kunnu. To shi ma idan ba a kunne yake ba sai ka danna ka kunna shi, sai ka dawo ka koma ka shiga cikinsa. Kana shiga cikinsa sai ka copy wallet address ɗinsa kenan. Kana yin copy sai ka fito ka dawo ka nemo Chrome ɗinka. To Chrome nan mun koma, to ya dawo da mu baya amma ba matsala. Bari mu yi sign in, bari mu yi login tunda mun riga da mun buɗe. Gashi nan guda 100,000. Kana zuwa nan in ka jawo ƙasa za ka ga gashi nan withdrawal request. Za su ce ma your wallet address, sai ka shiga. Kana shiga sai ka danne, sai ka pasting na wannan wallet address ɗin da ka ɗauko. Gashi nan mun ɗauko mun ma ajiye. Already yanzu kawai ina samun mutum biyu suna yin register. In na ga dama ma zan bashi har mutum 20 ko mutum 50 su yi register. Duk dai abin da suka bani zai ta ƙara yawa ne har iya lokacin da na ga damar cirewa. To amma a mafi ƙarancin dai damar da za ka cire daga mutum biyu ne. To sai mu koma, kai da kai register a lokacin da kake farkon yi, da kai register sai ka dawo nan gashi nan wajen. In ka danne gashi nan kun ga na muku copy, sai ka copy link ɗinka. Idan kai copy ɗinsa sai ka fito ka tura wa duk wanda kake so ka tura wa. Idan ka tura musu suka yi register ta wannan link ɗin, su ma idan suka yi register ka gaya musu su shiga su yi confirm email ɗinsu. Idan suka shiga suka yi confirm email, shi ne za a baka guda 20,000. Idan ba su yi confirm email ba, to fa ba za su baka wannan 20,000 ɗin ba. To shi ne sai ka gaggauta ka yi ƙoƙari ka sanar da 'yan uwa musulmai, domin wannan coins ɗin yana gab da samuwa a kasuwa. Dama dai can ana sai da shi, to amma kuma wannan wanda suke bayarwa na kyauta ba su ba da damar ka sayar ba tukunna. So suke sai mutane sai sun samu adadin mutanen da suke so tukunna sai ka sayar.
wannan coins ɗin farashin sa yana tafiya a kasuwa sosai da sosai. Yanzu ko da aƙalla a ce naira 5 ma ya kai a kasuwa ko naira 10 dubu ɗari nawa za ka samu. Idan a ce yanzu ya kai naira 5 ni da nake da guda miliyan 1 to aƙalla zan sami miliyan 5 kenan da wani abu. To don haka sai ka ƙoƙarta ka samu ka yi ƙoƙari ka siya wannan coins ɗin a 'yan ƙananan watanni kawai, nan da 'yan kwanaki in sha Allahu za mu ci moriyarsa. Na gode. Idan ka yi farkon zuwa wannan YouTube channel nawa ne, don Allah ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ku danna mini alamar ƙararrawa ku danna kuma Sani ne subscribe, Gaddafi Jibo TV na ku. sannan ku danna alamar Sai an jima ku, ƙararrawa na ku gode zaɓi da all. gudunmawar da kuke bani. Insha Allah.